zan miki dukan tsiya sannan fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isai hana damo ka kaiwa ga harawa. Ba za fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'an anguwan nan gabaki daya sun san halin da kake ciki. Sa'annan na jira gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karanka. Tsohuwa budurwa ta ce wacce ban aure ta ba. Ke karaman mara kunya ce. Kina da balo a gurin shi ya karo miki kishiya? When you set up a target to benefit from and it turns against you. Sarkata ta kwace min da. Ko dai sake ta ko kuma in tsine masa. Ke dalla rufe min baki. Gida wai rashin mutunci ke ji ne ko ya? Da kake da shi gida ko mota ko shago a kasuwa? Auren ki rashin sa'a shi. Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu? When irrational minds set out for the same goal. Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne. Kin ga dakata. Sai dai in kai ce daga shedan. Ki ce gado uwarsa yayi dama ba a bashi tarbiyya ba. Me yake cewa? Uwar gida na. Uwar gida kuma? Kuma amarya ta ki bari mana in karasa zance. Ki an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Wato yau aka daura aurenka ko? Kana sauri zaka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci. Azzalimi kawai. Na dauki kuɗi na baka domin mu yi kasuwanci shine ka je kai aure da shi. Rashin mutuncin da kike min sai na mai da martani. Sai na gigi ta rayuwar ki wallahi. Mu zuba na ce. Shikenan nan na kashe ni. Kar ka daura min haki. Ka sa abin da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Nia Enterprises returns with a sponsor saga. Musuba Mugani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Musuba Mugani. Daga farko suna na Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai har guda 7 mace kamar ni ya aro wancan banza. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango. Musuba Mugani, the house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle. Ba kuri ne da ni ba yanzu da zan kashi na dama. Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Musuba Mugani. Zo mu tafi. A'a wallahi ba zai yi ba. Musuba Mugani. Kamar yadda na hargitsa miki taron biki haka zan hargitsa gidan nan. Musuba Mugani. Executive producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasir H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Beniwa. Assistant director Amin S. Bono. Musuba Mugani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya aure ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2 ya ce min za mu yi business tun da ko ya aure ki wani ya aurewa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar. Kike daga magana da wani mata take faɗa. Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sannan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci ba. Yawa! Dan Allah ki haƙuri. To ba na amaryata. Haka wannan wata irin masifa ce. Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka. Zan ƙwai zaki ɗauka maki biki sheki. Har da ka rashin zuciya kai daga kasu zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni sai da kuɗin mace zaka auro ni. Ikon Allah. Musuba Mugani. Hidden your screen sooner.